Isa baban shegiya, shekara nawa kai kana wannan aikin? Zan kai shekara 20. 20. Shekaru nawa kai kana aiki da shi wannan alin? Ali Ibrahim Jahun. Mun yi aiki da shi a bakin ƙa'idar zaman shi. Shekaru nawa ya yi? Mun yi shekara 6 aka canza shi. Aka kawo wa? Aka kawo Oga Musa. Oga Musa? Oga Musa ne yanzu a gurin? Kuma an canza shi. Aka kawo Oga Musa. Oga Musa ya yi shekara nawa? Kuma ya shekara 4. Aka canza shi, aka kawo wa? Shi ne aka canza shi yanzu aka kuma shi hanyar Abuja. Aka kawo wa? Shi ne aka kawo shi wannan da aka kawo shi yanzu shi ne ba mu zauna da shi ba saboda sakamakon aiki ya ba aiki an dakata. Ma dai na je mun gaisa. Na'am. Za ka iya tuna yara nawa a kiyasi ka miƙa ma Ali Soja, Ali Ibrahim Jahun, Captain Ibrahim Ali Jahun a da? Kasan yanayin aikin wani operation din shi zai tafi da kai kamar mun tafi dauji mun yi fada da barayi sun kwaso mutane in muka buge barawa nan ya dauki lambobin waya shi kuma zai sa gaba akan tracking wani ma zai je aikin ni ban sani ba. Wa'anda kai ka miƙa mishi su rabu da wa'annan da in hukumar sojoji ta sa shi a gaba duk wa'annan bayanan da suka shafi bangaren shi zai yi shi. Kai yanzu a kiyasinka ka ibi yara kamar za su kai nawa da ka miƙa ma Ali? Yasina za su kai 500? a kai 400? ko goma ma ba za su yi ba a kai 500 ka daɗe kamar ta kwashe gari. To ai abin naku ne. Ai yawanci wasu duk mutanen da za ka sun kawo kwafi aka yi da ni ban kama yaran su ba. Abin naku ne a duhu. Za su kai 300 daga 500 na fara. Ba magana dariya ba ce mala. Ba zauna Kaduna ba. A'a za ka zauna. Mu ba mu kama kowa. Me yasa aka kara ma Ali mukami? Duk da korafin da aka kawo a kan shi. Har officer na civil defense ya so ya kashe a yadda ofisan ya zo ya faɗi a nan. Kuma ya gane cewa ofis kamar ya naka sami shi hannu ko akwai har. Ai shi ne aka sara. Yawwa. An shi na ɗan abin ya ɗan kwanta min. Shi ofisan civil defense din maballi ma'aikacin na'am shi ne aka sara a hannu. Yawwa hannun ba ta aiki, jijiya ta abin nan ta tsinke ba ta aiki kuma da saran da wannan sojan nan jira da tsinkewan jijiyar haka aka ɗebe shi aka je aka sa shi a wannan ramin. Sai ina ji bayan kwana 2 ne sannan civil defense suka samu labarin akwai ofisan so da aka ɗauka suka zo aka sa baki aka ɗauke shi aka je kafin a je jijiya ta mace. Sannan akwai wani soja da ya biyo shi wannan mai yin bohol za su je wani guri za su je an kira shi akan yanzu za a ba shi sabon aiki in zan iya tuna ya ɗauki wannan yaro sojan kafin yaron ya shiga soja yana aiki da shi yana koyon aiki hannun shi ya ce to ka zo ka raka ni dai jikina bai bani ba. Ya ce da suka yi magana da wannan ya kira sunan musulmi ne ya ce kai ni fa jikina bai bani ba in ka san da cutarwa a yadda shi mai korafin ya ce sai da wancan ya mashi rantsuwa irin ta musulmi ya ce ba cutarwa ba ne. Ilai yana zuwa suka haushi da duka. Shi wannan sojan ya ciro ID card ya nuna shi sojan ne yana pass suka haushi da duka. Shi ma na ji sai da suka nakasa shi. Sannan suka ɗauko shi suka yi mishi kazafi a nan one div. Aka so ana shirin za a kore shi muka shiga wannan magana
Allah ya sa ta dalilin shiga mu magana ba a kore shi a aikin sojan ba, amma nan sun zo sun mishi kazafi, sun mai ƙarya, sun ce barawo ne, yana tare da kidnappers da sauransu. To in soja zai ma soja dan uwan shi ƙarya, kai fara hula a bakin wa kake, a bakin me kake? Ya mutanen da ka miƙa wa Ali soja za su kai 200? ai ranka daɗe